Hukumomin mulkin soji a jamhuriyar Nijar sun fitar da wata sanarwa suna kalubalantar matakin kungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO, wanda ta baiwa tsaffin ministocin hambararriyar gwamnatin Bazoum Muhammad daman halartar taronta na ƙarshe da ta yi, duk kuwa da matakin da ECOWAS ɗin ta ɗauka na dakatar da jamhuriyar Nijar daga cikinta. Hukumomin mulkin sojin na jamhuriyar Nijar sun yi suka kai tsaye a cikin wata sanarwa da suka fitar, kuma sun yi suka ga shugaban Najeriya wanda shine shugaban kungiyar raya tattalin arzikin kasashen Afirkan ta yamma ECOWAS wato CEDEAO, sakamakon zargin da suka yi na baiwa manyan jami'an hambararriyar gwamnatin Bazoum Muhammad mafaka, duk kuwa da cewar ana neman jami'an gwamnatin ta Bazoum ruwa a jallo a jamhuriyar ta Nijar. Wannan sanarwa ta nuna ɓacin ran gwamnatin juyin mulkin a fili kan abin da ta kira da baiwa jami'an hambararriyar gwamnatin Bazoum Muhammad muhimmanci fiye da jami'an gwamnatin soji. Ana dai ganin hakan zai kawo cikas ga duk wani yunkuri na tattaunawa tsakanin jamhuriyar Nijar da kungiyar ta ECOWAS ko kuma CEDEAO, yayin da a hannu guda kuma matakin ka iya shafar da daddiyar dangantaka mai tarihi tsakanin makwabciyar jamhuriyar Nijar wato Najeriya. Tun kafin wannan sanarwa ta gwamnatin juyin mulkin Nijar, al'ummar kasar da dama sun soki matakin na kungiyar ECOWAS ko CEDEAO da ma matakin makwabciyar jamhuriyar ta Nijar wato Najeriya. A nasa bangaren Umaru Sole na kungiyar farar hula ta FCR masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da ci gaban demokuraɗiyya yana ganin lalle ya kyautu sojojin da suke mulki su yi hattara wurin kaucewa mayar da martani ga kowa domin gudun ɓata lokaci ba tare da sun yi wa al'ummar ƙasar abin da suke bukata ba. Tuni dai wasu al'ummar jamhuriyar Nijar suka soma nuna ƙosawarsu kan ire-iren waɗannan sanarwa da ake fitarwa, inda suke ganin yadda ECOWAS ko CEDEAO da ma ƙasashe kamar Faransa ke ɗaukar waɗannan matakai ba sanarwa ce ta dace ba, kamata ya jamhuriyar ta Nijar ta ɗauki ƙwaƙwaran mataki. A hannu guda kuma wasu 'yan ƙasar ta Nijar na jiran ganin matakin da hukumomin jamhuriyar ta Nijar za su ɗauka da Najeriya domin kaucewa tashin-tashina wadda daga baya ɓangarorin biyu ka iya nadama a kanta, ganin yadda kyakkyawar alaƙar ƙasashen biyu ke da muhimmanci tsakaninsu. Ita kuwa ƙungiyar ta haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma ECOWAS wato CEDEAO ta kafa wani kwamiti da zai tattauna da jagororin juyin mulkin na Nijar kan batun miƙa mulki a hannun farar hula cikin takaitaccen lokaci. Wannan dai na kunshe a cikin wata sanarwa ta bayan taro da ƙungiyar ta ECOWAS ta fitar bayan kammala taronta a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda suka sanar da ɗora alhakin tattaunawa da shugabannin gwamnatin soji da suka kifar da gwamnatin farar hula ta Bazoum Muhammad kan shugabannin ƙasashen Togo da Saliyo da kuma jamhuriyar Benin. Tun da fara da shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya kuma shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma ECOWAS ko CEDEAO ya bayyana cewa ƙungiyar za ta yi dukkanin mai yiwuwa domin tallafawa ƙasashen yankin da ke ƙarƙashin jagorancin soji da ma sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasashen wajen ganin sun koma kan turbar dimokuraɗiyya. Sai dai kungiyar ta ECOWAS ta yi gargaɗin cewa idan har sojojin da suka yi juyin mulki suka ƙi bayar da haɗin kai ga kwamitin da suka kafa, to tabbas takunkuman kungiyar zai ci gaba da wanzuwa a ƙasashen. Ita kuwa ƙasar Amurka ta ƙudiri aniyar maido da dangantaka ta bunƙasa tattalin arziki da kuma bunƙasa jamhuriyar ta Nijar, matsorar jamhuriyar ta Nijar ta ɗauki matakin komawa turbar demokuraɗiyya, kamar yadda wata sanarwar jami'ar diflomasiyyar ƙasar ta bayyana jim kaɗan bayan ganawa da jagororin sojin mulkin jamhuriyar ta Nijar a watan Yuli. Mataimakiyar sakataren harkokin Afirka Molly P ta ce ta gana da manyan ministocin gwamnatin sojin Nijar inda ta karfafa musu gwiwa tare da sanar da su jadawalin miƙa mulki ga gwamnatin farar hula nan ba da jimawa ba. P ta shaidawa wani taron manema labarai cewa ta bayyana wa jagororin sojin na Nijar ƙudurin Amurka na maido da dangantakar tsaro da bunƙasa tattalin arziki da zarar masu mulkin sojin sun yi abin da ya dace. Jamhuriyar Nijar dai ta kasance abokiyar hulɗa mai muhimmanci ga Amurka a yankin da ta'addanci ke ci gaba da mamayewa da ma kuma matsalolin ƙungiyoyin ta'addanci da dama. To amma dai abu mafi ɗauka hankali a halin yanzu matakan da ECOWAS ke ɗauka, inda ake ganin kai tsaye matakan na kawo tsamin dangantaka tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya. Ana ganin idan ƙasashen biyu ba su yi da gaske ba za su iya haddasa abin da zai lalata alaƙar ƙasashen, duk da kuwa makwabtaka da suke da ita da kuma al'adu da addinai ɗaya da Najeriya da Nijar suka haɗa.